Foundation wace ita mai goya marayu. Aikawa Charity Foundation wace ita mai goya marayu. Bismillahi da sunan Allah zan fara. Wace ita mai goya marayu. Kai nake fara kira komai in zan farawa. Wace ita mai goya marayu. Yau ma ka amince min sako zan yo miƙawa. Wace ita mai goya marayu. Ga mutane aikin aikawa don su yabawa. Aikawa Charity Foundation wace ita mai goya marayu. Gidauniya ɗaya ni ban ga irinta. Wace ita mai goya marayu. Taimako gun al'umma wannan ne aikinta. Wace ita mai goya marayu. Sa nishaɗi a zukata na marayu burinta. Wace ita mai goya marayu. Ba dare ba rana aiki suke yi baki ta. Aikawa Charity Foundation wace ita mai goya marayu. Makarantun birni da ƙauyuka sun jajirce. Wace ita mai goya marayu. Ba da ilimi ga marayu shi ma dai sun kudirce. Wace ita mai goya marayu. Littafi nufan biro shi ma sun amince. Wace ita mai goya marayu. Za su samar ga marayu ilimi kar ya wuce su. Aikawa Charity Foundation wace ita mai goya marayu. Ɓangare na lafiyar al'umma na duwawa. Wace ita mai goya marayu. Sun jajirce gun nema ba sa yin hutawa. Wace ita mai goya marayu. A Kano ko a makwabta za su je su ɗaukowa. Wace ita mai goya marayu. Zafin rana sanyi da damina bai damunsu. Aikawa Charity Foundation wace ita mai goya marayu. Rijiyoyi da masallatai duk suna ginawa. Wace ita mai goya marayu. Kuɗin haya da mahalli na zama sun samarwa. Wace ita mai goya marayu. A gurin masu larura tallafi sun miƙawa. Wace ita mai goya marayu. Kai ayyukansa akwai shi da tarin yawa ban iya yin lissafi. Aikawa Charity Foundation wace ita mai goya marayu. Uba na marayu Allahu ya ƙara kulawa. Wace ita mai goya marayu. Mahassada makiya sharrin su ya ƙara tsarewa. Wace ita mai goya marayu. Daraja taka a kullum Allah ya yi ɗagawa. Wace ita mai goya marayu. Sani rogo aikawa jajirtacce ne shi mai. Aikawa Charity Foundation wace ita mai goya marayu. Dan ya zarta agogo a gun aiki ni na yarda. Wace ita mai goya marayu. Ba wai ni ɗin ba kawai har jama'a ma sun shaida. Wace ita mai goya marayu. Da nagartarsa da aikin da yake wa mabukata. Wace ita mai goya marayu. Allah ya kula da iyalinka kamar yadda kake wa Aikawa Charity Foundation wace ita mai goya marayu. Mace mai kamar maza na gaida ki. Wace ita mai goya marayu. Za a sha wahala sosai gun samun irinki. Wace ita mai goya marayu. An tumurkayya jama'a da yawa sun shaidar ki. Wace ita mai goya marayu. Ke ɗinkin ɗauki marayu tamkar 'ya'ya ne na
ce ita mai goya marayu. Shari na mutum aljan duk shi ma dai ya tsarki. Uwa ce ita mai goya marayu. Ya sanyo albarka a cikin duk lamuranki. Uwa ce ita mai goya marayu. Yanda kika share hawayen mabukata ki ma za ya tsarkawa Charity Foundation. Uwa ce ita mai goya marayu. Gidauniyar nan ya Allahu ka kara daga ce ita mai goya marayu. Ka saka nasibi a cikin dukkanin ayyukanta. Uwa ce ita mai goya marayu. Ma'aikata na cikin rayukan su ka faranta. Uwa ce ita mai goya marayu. Shamsiya ce hadumar annabi ne ma ka tsare.